To jama'a, yau dai Allah ya sa na binciko muku malamin da kuke cewa Allah mai rasuwa. Wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To yau dai Allah ya nufa mun binciko muku inda yake, kuma za ku ji a wani hali yake ciki. Wannan malamin ba wani malami bane, shine malamin da duk mutumin da ya kai shekara 30 a duniya, ina da yakinin ya san muryar shi koda bai san shi ba. Wannan malamin ba wani bane, shine malamin da idan yana maka tarihin annabawan Allah zaka dinga ganin kaman film kake kallo. Wannan malamin ba wani malami bane, shine malamin da idan yana gaya maka sakon Allah zaka dinga ji kaman wahayi ake mai, ko kuma da magana ne kake ji kai tsaye daga ubangijinka sakamakon yadda ya iya wa'azi ko kuma yake gaya mutane. Kai jama'a, ku tsaya ku ji wannan malamin daban yake cikin malamai. Kafin na gabatar muku da shi, ina da yakinin duk wanda ya taba jin wani wa'azin malam inda ya zagi wani, ko ya aibata wani, ko kuma ya ci mutuncin wani, ko kuma ya aibata wata kungiya, dan Allah ya postin bidiyon kuma ya tagin dina. Wannan shine irin malaman addinin musulunci da muke nema, wanda suka wa addinin Allah hidima babu dare babu rana, amma sun shiga wani hali har ma ana zargin mutuwa suka yi saboda sun shiga wani halin kunci da an dina jinsu, amma babu wanda ya neme su sakamakon basu danganta kansu da wata kungiya ta addini ba. Su sun tsaya akan koyarwar Allah da annabi ne. Jama'a, yau na binciko muku ina malamin da yake. Malam kuma yana cikin masifa. Malam na dade ban ga abin da ya tayar min hankali irin wannan ba. Shi yasa nake kira ga manyan masu gidana, wanda na san duk wata matsala in ta taso suna iya taimakawa ba tare da kowa ya sani ba. Ina su AB Kocham? Ina su Honorable Haji Yazuwe Ragambo? Commissioner? Ina su Alhaji Ibrahim Adon garin lafiya? Ku yi hakuri, ina ambatan sunanku. Na san ba daɗi zai muku ba sakamakon duk abin da kuke ba ku taɓa cewa an faɗa kuna yi ba, amma na san kuna yi. To ga wata dama ta zo. Jama'a, ku tsaya ku ji koma wani malami nake magana a kai. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Sunana Aminu Jetam, kamar yadda kuka sani. Na tabbata majority mutane idan na gabatar musu wannan bawan Allah da yake kusa da ni za su yi mamaki, sakamakon da yawan mutane sun dauka ma baya raye, wasu kuma yadda dai mutane suka fa dauka shine malam baya raye. So amma halin rayuwa ne na yau da kullun da Allah yake jarraban bawan sa, musamman mutumin da ya yi imani da Allah da annabi. Allah ba zai taba barin shi haka ba sai ya jarrabe shi ya gwada imanin sa. So Allah ya jarrabu bawan Allah nan da wata larura, wanda na tabbata majority mutane da sun san halin da yake ciki da sun taimake shi sakamakon irin gudunmawa da ya ba wa addinin musulunci a duniyar musulunci. Ina da yakinin duk mutumin da ya kai shekara 30 a duniya, wallahi in dai musulmi ne kai kuma dan Afirka, to ka san muryar wannan bawan Allah sai dai in baka san shi a fuska ba. So yanzu zan bashi dama zai gabatar muku da kanshi, za ku ji ko kowane ne nake nufi. أيك وتيوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. الله أكبر. تو مالن يا دوكو منا أينشن لاباري مي معنى مي دادي شي ده القران كما دتالنا انا سو مو سكا اذنا ده لورا زامو شيغا وني تاريخي وند زي بامو شاوا ده برجيوا كما زي كويا مانا زمان دنيا لوكاتين ده النبي يوسف يزو انا كان كوجيرن ملكي aka gama shekara 7 ta abinci aka tara, shekara 7 ta yunwa ta shigo, yunwa ta kwarara tun daga nan masa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya mallam, ina gajiya. Ya aiki? Ya himma Allah. Masha Allah. Da Allah ina so ga ya mutane sunanka saboda su gane ka. To ni sunana Yakubu Isma'il. Masha Allah. Sunan kenan. To shine mallam Yakubu Isma'il. Na tabbata tun muna yara muke jin karatuttukan shi, musamman wani tarihi da yayi na Annabi Yusuf. Wannan yana ɗaya daga cikin tarihin da idan kana saurara zaka ringa ganin kaman film kake kallo, ko kuma in ce wani abu ne wanda aka yi a zamanin da kake ko kuma kake raye. Malam ne kadai mutumin da yake iya gaya maka waye Allah, ka ji kaman Allah ne yake maka magana da bakin shi saboda yadda zai maka bayani, gamsasshen bayani. Malam ne kawai in yana tarihi zaka ringa ganin abin kaman abu ne wanda ake yi a gabanka. Kuma wannan abin da nake faɗa na tabbata duk mai saurare na ya san haka. Malam ya shiga wani hali na rayuwa wanda ba wani abu bane ya jefa shi a wannan hali, tawakkali da Allah da kuma yadda. Jama'a, ba sai na cika ku da surutu ko kuma na ta sa muku dogon magana in dame ku da dogon bidiyo ba. Wannan bawan Allah malami ne da yawa addinin Allah hidima, malami ne da ya taimaki addini ya tallata kalmar Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
malam ya shiga cikin wani hali na rayuwa. Maganar da nake muku yanzu haka malam aiki za a mai. Malam mun je gidan malam, malam maganin da zai sha ma ba shi da shi. Babu abinci a gidan malam. Malam na cikin wani halin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo mutanen da suka wa addinin Allah hidima su ne suke wulakanta mu kuma muna nan. Wasu sai dai su ɗibi kuɗin su ba karuwai da tsinannu. Ga irin mutanen da ya kamata mu taimaka wa koda malam fa ce mana ya shi babban burin shi a duniya ya Allah ya bashi lafiya ya koma ci gaba da wa'azin da yake. Kuma ina da yakinin duk mutumin da yake musulmi dan Afirka na tabbata da cewa majority mu mun san muryan wannan bawan Allah duk da ba a san shi a fuska ba. Ba wanda yake zuwa taimake shi. Ya ce kungiyoyi kala kala suna zuwa gida su ya su dauno shi in suka tafi ba sa dawowa. To mu mun mai alƙawari. Mun san muna da masu gida wanda wallahi in muka tura musu bidiyon nan aikin gama ya gama sai sun biya bukata. Akwai wani bawan Allah ma da yasa nake gina makaranta har yau ni ban san takamaiman sunansa ba. Saboda dan Allah yake wallahi ya ma ki ga mun sunansa. Kuma insha Allah na tabbata wannan sakon bidiyon zai riske shi kuma za su taimaki malam. Jama'a malam na cikin tashin hankali mu taimaka dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata malaman addini muna bari suna wulakanta haka ba. Bai kamata malaman da suke gaya mana waye Allah waye Annabi suna shiga kuncin rayuwa Allah ya ba mu ikon taimako ba mu taimake su ba. Jama'a mu taimaka a kai malam asibiti mu mai aiki a ba wa malam abincin da zai ci malam ya tashi. Allah ya sa mu dace. Zan sa account number ga duk wanda zai iya taimakawa. Me naira 5 naira 10 duk wanda ya san da cewa ya taba jin wa'azin malam ya amfana da wanda ma bai san malam ba da wanda ma aka haife shi kafin malam ya daina wa'azi in dai sako na ya riske shi. Mu taimaka dan Allah dan Annabi Muhammadu. Wa'annan malaman addinin kan mu bari suna wulakanta haka. Gunda muka je muka ga bawon Allah nan a zaune bai mana ba. Amma babu abin da zamu iya. To abin da zamu iya muka fito bi. Ku taimaka dan Allah dan Annabin rahama mu taimaki bawon Allah nan. Wassalamu alaikum.